Ku dole sai ku yan iska ne. Ayya wallahi buci kai ka dinga gaya musu gaskiya ba jiya da ranar ba ta wa'azi. Gaya musu gaskiya sun fi shi wannan babu wa'azin abun ba wannan abu babu mutunci. Gaskiya ni ban ji daɗi ba, zan gaya miki magana gaskiya. Kin roɗu hawu? Mutanen mu ne amma kina ta haka. Kuna ta gantsare duwawu wannan abu bai ba. Kina ta tullo. Tsakani fa da yana ta wannan abu ba zai daɗi ba fa. In a ce misali daga ni sai ke ko daga inda da sai yawa sai mu yafe wa juna amma a social media kowa yana gani abu da mutunci mu kwanda ka ci abinci kowa ya gani amma dai kam yanzu mu da zu ne misali ko da kake sai indara amma a social media gayu suna nan suna screen record kamar yanzu in na ga miki mutanen da suke screen record din da muke live video wallahi ki sha mamaki. Tura shi ake kamar normal video phony video wallahi Allah yanzu na kenan nan ya bi sai kin yi aure a ranka cewa kaga cinta wuce da mijinta kaga bidiyon da kai lokacin da kaza ke koma hiyana ina labari ana dan Allah ku bari dan Allah